sanya. Nan su Mami da Anti Maryam suka sako daga motar. Khalil dai kansa na kasa yana tafiya da sauri ya fara lidin ɗin Janar da abokin nasa zuwa hanyar shiga main falo. Ganin kamar Faruk ya rikice a lokacin, Janar zai iya fashewa ya musu kwarkwar gaba ɗayansu a wajen, barin yadda aka bar shi a tsaye. Niya ta ji kamar ta je ta rungume yayin nata, ta yi farin cikin ganin shi. A balkoni Khalil ya haɗu da Ban Nihad cikin ɗaurewar kai Abba ya dinga kallon Janar da ke tahowa kamar soja. Abba ya kalli Khalil sai kuma ya sake kallon Janar da abokinsa kamar Janar Jikamshi yake gani a gabansa, ko idonsa ne ke masa gizo. Lokaci ɗaya sojojin da suka biyo bayan Janar da abokinsa suka nemi kowanne angle suka tsaya. Hakan dai bai sa Abba ya fasa ba Janar hannu ba, yana musu sannu da zuwa. Sannan ya ba ɗaya sojan ma hannu kafin ya yi lidin ɗinsu a cikin main falo. Saminu da Isiya sai wurwurga idanu suke. Daga can suna jiran su ga an fara kwashe kowa na gidan har sannan kuma Aminu na makala inda ya durkusa a falon tun ɗazu. Hajiya Inna kuma na can ƙuryar ɗakin Momi bata ma san sanda ta isa nan ba, tsabar cewa sai sallallami take tana cewa ya cuce mu. Dama sai da na ce musu ban yarda da shi ba, hankalina bai kwanta da shi ba, aka mai da ni wawa. Khalil ya daga kai ya kalli Umma da ta koma bayan kujera, ita ma sai zara ido take a tsorace. Momi na tsaye kofar kicin da Anti Jamila, kowanne zaka ga fargaba ƙarara kwance a fuskar shi. Sun kuyar da kansa yayi kawai bayan Janar da abokinsa sun zauna. Ya nuna ma Abba, ganin bai zauna ba ya ce bismillah Alhaji. Abba ya ƙirƙiri murmushi ya zauna ya ce barkanku da zuwa, amma sai dai ban san me ke tafe da ku ba, ina kuma fatan Allah ya sa lafiya. Niyat ce ta shigo falon, sa Anti Maryam na biye da ita, duk suka zauna a falon. Momi da Anti Jamila suka dinga bin su da kallo. Lokaci ɗaya gaban Momi ya faɗi, me yake faruwa? Umma dai kamar idanuwanta za su fito tsabar yadda take gwale su tana bin mutanen falon da kallo. Faruk ne kawai ke ta musu sannu da zuwa a falon da fara'arsa ya tafi ya dinga jido ɗin ruwa da lemo. Niyat ta kasa ci gaba da zama kawai ta tafi da sauri ta runguma Momi cike da farin cikin ganinta, duk da ba su wani daɗe da ganin juna ba, amma kuma za ka san akwai ƙauna ta ‘ya da uwa a tsakaninsu. Momi ta haɗiye wani abu da ƙyar, murya can ƙasa-ƙasa ta ce, su waye waɗannan Nihad? Nihad kuma me suka zo yi nan wajen? Yanda za ka san kowa a tsorace yake, ko gaida su Mami da Anti Maryam babu wanda ya yi a falon. Ana dai jiran jin abin da ke tafe da su, musamman Abba da hankalinsa ya tashi sosai. Kawai dai bai nuna bane a fuska. Muryar Janar da ke kallon Abba suka ji ya ce, babu wani abu da ke tafe da mu sai alkhairi Alhaji, kuma muna mai ba kai da iyalanka gurin yadda muka shigo muku gida kai tsaye, maybe ba ku san da haka ba. Amma abu mai mahimmanci shine ina fata dai kai ne Alhaji Ibrahim. Abba ya da kai ya ce ƙwarai ni ne. Janar ya ce sunana Abubakar Ibrahim Jikamshi. A hankali Abba ya ce Lieutenant General Abubakar Jikamshi. Janar ya ce haka yake. Umma ta dafa kujerar kusa da ita tana sake kallon Janar da kyau, kamar idanuwanta za su fito. Ƙwarai kuwa sai yanzu ta gane shi. Ita kanta Momi da Anti Jamila kallonsa suke, babu ko ƙiftawa da ɗaurewar kai. Janar ya nuna ma Abba Khalil ya ce, abin da ka sani game da wancan mutumin nake son kaɗan takaita min Alhaji. Sosai gaban Abba ya faɗi, ya daga kai yana kallon Khalil da ya sunkuyar da kansa kamar mara gaskiya. Lokaci ɗaya har hawaye ka idan Momi. Kasa cewa komai Abba. Janar ya ce muna sauraron ka Alhaji. A hankali ya ce, to ya da ya zo gidan nan yau shekara 1 da 'yan watanni, ya nemi aikin tuƙi na kuma bashi. Yana kai min yara na makaranta, sannan duk wani aiki na cikin gida ana aikinsa.
Cike da ƙarfin hali Abba ke maganar. Faruk ne kawai a nutse a cikin falon. Janar ya gyaɗa kai cikin gamsuwa ya ce shi kenan. Abba ya girgiza kai ya ce na kuma ba shi auren ‘yata bayan da na ga shi mai gaskiya da riƙon amana ne. Sannan na yaba da hankalinsa da natsuwar shi. Janar ya dinga gyaɗa kai shi dai Abba kallonsa kawai yake. Janar ya ce amma kai ta yaya ka san yana da gaskiya da riƙon amana? Abba ya ce to na sha gwada shi ta fanni daban-daban akan abubuwa da yawa da suka shafi kuɗi, sannan ban taɓa kama shi da laifi ba. A yadda ma ya yi min mintenin motar da na bashi ban taɓa direban da ya yi min haka ba. Janar ya ce nawa ne albashin da kake bashi? Abba ya ce nakan bashi 50,000 ko 60,000 duk wata. Janar ya shiru sai kuma ya ce amma kai baka buƙaci sanin iyayensa ba kafin ka bashi auren 'yarka? Abba ya ce har wajen iyayen nasa na je a ƙauyen Getso kuma da yardar su na aura masa 'yata ba kai tsaye aka yakan baran kashi daɗi. A tare Janar da Sumami suka ɗaga kai suna kallon Khalil da mamaki, shi ko ya ƙi ɗago kansa. Janar dai ya kasa daina kallon shi, wato har iyaye a ƙauye. Janar ya kalli remote da ke gefen kujerar da yake zaune. Ɗauka ya lokaci ɗaya ya harbi Khalil da shi, duk yadda Khalil ya so kaucewa remote ɗin sai da ya taɓa shi. Ni kuwa na ce ya mance ba Mejo ba ne ya harbe shi. Da yake ƙoƙarin yin dojin shi fa ba Mejo ba ne. Niya ta rufe bakinta da sauri don wani dariya ne ya taso mata. Khalil ya sosa kan shi da murmushi a fuskarsa. Wai fa duk wannan abin da ake inna na maƙale jikin ƙofa ta kasa fitowa. Banda hawaye babu abin da take. Ta tsine ma Khalil ya fi sau 50. Su Saminu da Isiya na tsaye bakin windo ta waje suna jiyo komai. Aminu dai har ya gaji da gwala ido kamar wanda ya ma sarki ƙarya. Janar na kallon Abba bayan shiru na 'yan sakanni ya ce to ɗana ne Ibrahim ni na haife shi. Ba komai kuma ya sa ya zo nan ɗin ba sai don tabbatar da gaskiya. Ba komai ya sa na zo nan ba sai don tabbatar da gaskiyar lamarin auren nasa. Ina kuma farin cikin haɗa zuri'a da kai Alhaji Ibrahim. Na kuma ji daɗin yadda ka yarda da shi har ka ba shi auren 'yarka. Kuma har abada ba zan daina yi maka godiya ba. Ba Abba ba kowa na falon sai da ya yi still a inda yake. Na 'yan sakanni da wani yanayi Abba ya ce ɗanka kuma? Janar ya ce ɗana ne kuma shi kaɗai ne ɗana. Anty Hassana da take girgiza kafa a falon ta kalli Janar da sauri jin da ta yi ya ce shi kaɗai ne ɗan shi. Abba ya ɗaga kai yana kallon Khalil babu ko ƙiftawa. Anty Jamila ta yi saurin riƙo Momi wanda ta ji wani iri ta yi baya kamar za ta faɗi. Anty Maryam dai sai kallon Momi take yi cike da tausayinta don ta ga kamanninsu da Nihat. Khalil bai iya ɗago kansa ba ya ƙarasuwa cikin falon ya durƙusa gaban Abba cikin sanyin murya ya ce ka yi haƙuri amma ni ba mai gaskiya ba ne yallaɓai. Ba ni da wani zaɓin da ya wuce na ɓoye ni waye, ina kuma neman yafiyarka. Ban shashantar da kai ba ni da zaɓi ne. Ina da ta kusa minti ɗaya baki a buɗe ta fito falon da sauri bayan ta goge hawayenta tana kallon Janar ta ce wai ɗan da ka haifa a cikinka ko kuma yaron aikin gidanka kake nufi? Janar na kallon ta ya murmushi ya nuna mata Mami ya ce ga mahaifiyarsa can ita ce uwar gidana. Mami da Anty Jamila suka ɗaga kai da sauri suka kalli Mami. Hawaye masu zafi ne suka hau sauka a idanuwan Momi. Ta jingina jikin ƙanwarta saboda yadda ta ji tsayuwar na neman gagararta. Ganin abubuwan take kamar a mafarki. Umma ta dinga bin kowa da falon da kallo babu ko ƙiftawa. Tana ta wani irin murmushi kamar wacce ta warke daga hauka. Ina ta riƙe kai ta ce habawa to kalle ni nan. Janar dai sai kallonta yake ta nuna masa Abba ta ce ni na haifi Ibrahim kuma tsakanina da Allah tunda yaron nan Halilu ya zo gidan nan. Na gaya musu ba banza yake ba
Wallahi ta ranar da na fara ganin sa hankalina ya kwanta na amince da shi. Yaushe ake samun mutum da nutsuwa da ladabi da sanin ya kamata haka a zamanin nan. Uwa uba ga kyauta. Wallahi apple ya siyo min ranar nan ya fi na 5,000. Daga cewa ya je ya ji nawa ake siyarwa. Allah ne ya ƙaddara zamansa a gidan nan kuma ni ce sanadi. Kuma ni na ba da goyon baya aka aura masa jikata, ka tambayi kowa. Amma dai kai ko wani lalacewa ya same ka kamar mai bakin uwa kana babban soja a ƙasa, za ka bar ɗanka a gantale. Yanzu dai da bai shigo hannunmu ba fa, a yi magana ta tsakani da Allah fa. Juyawa da suka yi da sauri jin an faɗi tim a ƙasa. Momi da Anti Jamila da Faruk suka ƙara sagun Umma da sauri. Abe miƙe mami ta nufi wajen ta ce subhanallah, ba ta da lafiya. Anti Maryam dai ko motsawa ba ta yi ba don tuntuni take lura da yanayin Umma da ta shiga falon. Kuma a kan idonta ta tafi sannan ta faɗi tim. Tuni jini ya fara bullowa daga goshin Umma, tsabar yadda ta buge da tiles. Faruk da Khalil suka yi waje da ita bayan janar ya yi umarnin sojan da ke bakin kofa a tafi da ita asibiti yanzu nan da jiniya. Waje aka yi da Umma za a saka ta a mota zuwa asibiti don jini ba na wasa ba ne ke zuba a goshinta kamar an buɗe famfo. Inna ta yi da gudu tana ce ma sojoji da ke bakin gate ɗin su buɗe. Kasake inna ta yi ta buɗe baki ganin layin ba matsaka tsinke da jama'a. Kai ka ce rabon daloli ake. Inna ta toshe hancinta da sauri don tiyagas kawai sojoji ke sakar musu ba kakkautawa, amma sun ƙi gudu. Ashe duk 'yan Khalisat Palace ne suka taho a yi komai a gabansu. Shi ne sojoji suka hana su shigowa gidan Abba. Can na hango Mrs. Bello ta ci ɗamara Momin Twins da Aunty Zara riƙe da katon bana an rubuta masu gudu su gudu. Daga ɗaya ɓangaren kuma Camo na hango ta yi bake-bake a gaba tana tura masu son yi mata overtaking ga Fuad goye a bayanta duk ta haɗa zufa. DJ mai lamurje kuwa sai bi take tana rabon lamurje a gora. Ashe abin ya sa ba sa jin zafin tiyagas ɗin kenan. A kusa da Camo na hango Anty Inna sanye da hular lauyoyi tana cewa sai ta maka sojojin nan idan ba su bari sun shiga gidan nan ba sai ta maka su a kotu. Ba su da right ɗin da za su hana su shiga domin su ga me yake faruwa. Mutane ne dai dankam a layin ba ta inda za a wuce da Umma zuwa asibiti. Je kake ta tas a sama an fara harbi. Kamar kiftawar ido layin ya dawo ba kowa sai gorunan lamurje ga warin takalman jama'a da zanin goyo a ƙasa. Sai hular lauyoyin Inna sai banas ɗin duk a ƙasa. Nan da nan aka wuce da Umma asibiti. Tunda ne ta hango Aliyu tsaye bakin kofar min falo bayan sun fito ɓangaren janar ta rikici. Gashi ba abin ta ce za ta juya ba ta canja direction. In ma ta yakan ina za ta ga Khalil. Khalil sai tafiyarsa yake duk da ya gan shi lokaci ɗaya ta fara ɓoɓɓoye fuskarta da hijabinta. Tana sissinne kai kamar munafuka. Gaba ɗaya ta gigice ta rikice. Shi kuwa Khalil tun da ya ma Aliyu kallo ɗaya ya ɗauke kai ya wuce abinsa. ‘Yan uwa bari mu koma baya abin da ya faru kafin su janar su taho Kano. Lokacin da aka gama zama a falon janar inda ya ba wa Khalil umarnin ya tafi da Nihat gida gobe za su tafi Kano. To a lokacin suna fitowa da Nihat ta hango Aliyu tsaye bakin kofar min falo ɗin bayan sun fito daga ɓangaren janar. Ta rikice ga shi ba abin ta ce za ta juya ko za ta canja direction ba. In ma ta hakan ina za ta
ga Khalil sai tafiyarsa yake duk da ya gan shi. Lokaci ɗaya ta fara ɓaɓɓoye fuskarta da hijabinta, tana sissinne kai kamar munafuka, gaba ɗaya ta duburce a rikici. Shi ko Khalil tun da ya ma Aliyu kallo ɗaya ya ɗauke kansa yana tafiya a cikin takama. Aliyu ya dinga kallon Nihat da wani irin yanayi. Ya fara jan hankalinsa gare ta. Da farko bai kula da ko wace ce ba, amma yadda ya ga take yi ya sa ya dinga kallonta. Khalil ya kai hannu ya buɗe ƙofar falon. Aliyu ya cire wayar kunnensa a hankali ya mayar aljihunsa yana kallon Nihat a hankali kamar wanda ya gano wani abu. Yanayin ƙanshin turarenta da kuma idanunta da yadda take tafiya, Nihat dai ta yarda ta kalle shi kuma bata fasa rufe fuskarta da hijab ba, ga wani faduwa da gabanta yake yi sai har da ƙafa take tsabar ruɗewa. Tana isa daidai ƙofar bata san sanda ta ɗaga idanuwanta suka haɗa ido da shi ba. Ta sauke idonta da sauri tana ƙoƙarin fita, ya hanzarin fusgo ta ya janye hijabin da ta rufe fuskarta da shi. Ya wani zaro ido yana koma baya ce Nihat, ko rufe baki bai yi ba ya ji an tura shi ya yi baya kamar zai faɗi. Khalil na masa wani kallo cikin muryarsa ta tsoratarwa ya ce, kar ka sake ƙoƙarin yin haka. Banda zara ido babu abin da Aliyu yake cikin ɗaurewar kai yana bin Nihat da kallo. Ita dai Nihat ne ta fita compound a rikice har tana neman faɗuwa. Aliyu ya cakumo Khalil yana masa wani kallo ya ce waye kai, a ina ka santa kake mun gargaɗi. Wani wawan naushi Khalil ya kai masa. Aliyu ya yi saurin kaucewa yana zara ido. Anta Hassana da ta fito daga ɓangaren Janar Rai a dagule ta zaro ido tana kallon su ganin abin da ke faruwa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me haka? Da gudu ta nufe su ta shiga tsakanin su ganin ana ƙoƙarin kai naushi. Khalil na ganin haka ya fice daga falon kamar zai tashi sama.